alkawari da rikon amana. Har akwai hadisi cikin sahih Bukhari cikin Yahudawa da suka wuce a baya, wani zai karɓi bashi a wajen wani, zai tafi kasuwanci wata ƙasa da sai ya ƙetare teku kafin ya je ya dawo. Ya karɓi bashi a wajensa, ya ce waye shaidar ka? Ya man shaida, ya ce kafa billahi shahidan, ba da kowa sai Allah, Allah ya zama shaida. Ya ce waye kafil ɗinka, waye zai maka garanto? Ya ce kafa billahi wakila, ubangiji ta'ala ne zai mun garanti, tabbas zan biya. Ya ce shikenan, ne kuma na dogara da wannan shaidar ta ubangiji da garanti ɗin da Allah ya maka ɗin, je ka. Ya ɗauki dukiya ya bashi 1000 dinar. Mutumin ya hau teku, bayan ya ƙetare ya je can garin, hajar da ya kai ya sayar ya samu riba, sai ga dinari 1000 yana so ya mayar. Yau yake so ya shigo jirgi ya kawo, kuma ya zo gabar teku babu jirgi, jirgi ya tafi ya bar shi, kuma an yi alkawali da shi kan yau, kuma baya son ya saba. Sai ya saru wani itace, sai ya tsaga itacen tsakiyarsa ya rarake shi, sai ya kunshe wannan dinari 1000 din sai ya sa a ciki, sai ya sa wani itacen ya daure shi, sai ya ɗauki wannan itace ko katako sai ya jefa akan ruwa. Ya daga hannu ya ce, ya ubangiji, an tambaye ni waye shaida, na ce kai. An tambaye waye mun garanti, na ce kai. A yanzu na zo gabar teku, ba da yadda zan kai wannan dukiyar, kuma yau aka alkawali da ni, kuma babu jirgi, ga dukiyar na ɗora a hannunka, ya ubangiji ka isar masa. Sai katako ya tafi, ya ta tafiya har gabar teku. Shi kuma wancan ya je tsaya a bakin teku, ya ga jirgi ya zo, shiru jirgi bai zo ba. Can sai ga jirgi ya leƙa, duk fasin da babu wannan wanda ya karɓi bashi a wajensa. Ya gaji da zama, zai tafi sai ga wani katako ruwa ya turo shi gefen teku, ce bari ma da zaman banza ko da aikin banza gara aikin kishiya, in ji mata ko. Bari in dauki wannan katako in je na dafa itace na a gida. Sai ya dauki katako ya tafi da shi gida, daidai faskara ya sara, sai ga kuɗi a ciki dinari 1000, ga kuma takarda. Ni wani da na karɓi bashin ka, na zo bakin teku jirgi babu jirgi, don haka gashi na turo na danka a hannun ubangiji, ubangiji ya kawo maka. Gashi kuma ya same shi, hadisin yana cikin sahih Bukhari. Duk da haka wai yana gadin cewa katakon nan ko ya je ko bai je ba, ko ya je gabar teku mai shi bai zo ya dauka ba, sai ya sake mallakar wata dinari 1000, sai ya sake hayo jirgi wata ran. Ya zo ya samu wannan ba Allah ya konkasa masa kofa, yace na zo na in biya ka bashin ka da dinari 1000. Yace ai ka biya tuntuni. Sai kar ka yi mun wasa mana, na ce maka ban samu jirgi ba, ka ce wai na biya. Sai ai ka turo kuma sun zo. Yace ai ban aiko kowa ba. Sai ya dauko wannan katakon ya nuna masa da takardar, yace gashi. Ni ya kamata ya kasance mun ɗauke shi a matsayin babin da zai koya mana siyasa a matsayin mu na masu goyon baya. Amma inda muke kuskure a siyasar mu shine galibi wanda suke shugabanni suna kallon sex din da suka goyi bayan su aka yakin neman zaɓe tare. Ko mutum ya cancanta ko bai cancanta ba, za a bashi mukami ba don koyo ba, don yana tare da mu. Ko mun cancantar mutum in yana gwamnatin baya to ko bai cancanta ba. Wannan haka ake tun daga sama har ƙasa, tun daga karamar hukuma har federal government, haka ake yi. A yau idan za a yi canjin shugaban kasa sai ya canja dukkan ministoci, dukkan famsek sai ya canja su, ko da a cikinsu akwai wanda ya kai imanin Umar sai an canja shi, saboda wannan ya tafi ne gwamnatin ba ce tilka ummatun qad khalat, shi babu ruwan shi da ita, ba haka bane ba. To shi ko abin da ya kamata a kalla wa ya cancanta. A akwai wanda ya goyi bayan ka, ya yi ta mutunka, amma bai cancanta ba, sai ka ba shi hakuri, ko a ba shi kyauta, ko a yi masa wani abin daban, amma ba za a dora shi kan amanar jama'a ba. Ba za a ɗora shi kan dukiyar jama'a ba, sai in yana da iya rikon amana. Akwai wanda bai goyi bayan ka ba, amma zai iya rike wannan amanar, shikenan sai a kawo shi. Kai ma da ka goyi baya, ka zo ka goyi baya, amma ai ba ka goyi baya bane ba dan a baka kujerar maka ko umara ko da a baka floti ko da a baka abin nan, ka goyi baya dan a samu canji a jiha gaba daya. Me yasa miyar da zaka ɗora a gidanka tafi maka muhimmanci sama da abin da ya shafi makomar al'ummar jihar ka gaba daya? Rigar da zaka sa tafi muhimmanci sama da ka zaɓo wanda kake ganin zai kawo gyara ta fuskar ɓangarorin rayuwa daban-daban. Wato duka mu sai mun koyi siyasa da shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Dukan waɗannan kisoshi amfanin karanta su don ɗaukan darasi, ba don more jin labari ba, don a ɗauki ibra a ciki, ibratul ulul albab. Mu lura da balagar da ke cikin wannan aya.